gaida sayyida na Amina. Banguri kai na gaida Sidi Maula ya ne muradi. Al'alawi ka daura Siddi ka ja gaba a bayan mu zauna. Fadimi assalamu alaika ya Aqila sayyida Zainab labbaiki ummul masa'ib. Yar Ali na zo cikin ladab kuma su tamfil na so da kauna. Na Fatima salam alaiki, na Fatima ga mu gidanki, na